dama ta zo. Ummi na Hawwa'u makarantar zamani, ilimi shine jigo, jama'a ga dama ta zo. Farko na sa Allah makagin zamani, sarkin rana da wata da halitta launi-launi. Ko me ma zan samu na san shi ke bani, sannan na rike addu'a kullum ita ce tsani. To alfarmar manzanmu Allah ka saka mi dogon kwana. Ummi na Hawwa'u makarantar zamani, ilimi shine jigo, jama'a ga dama ta zo. Ummi na Hawwa'u makarantar ta shirya, kowa ya shaide ta kai gyaran tarbiyya. In kun sa 'ya'yanku sai kun bar jayayya, za su yi ladabi na san su haɗa har ma da biyayya. To kullum zancanta burinta ta kawo gyara. Ummi na Hawwa'u makarantar zamani, ilimi shine jigo, jama'a ga dama ta zo. Ummi na Hawwa'u lalle ta cancanta, ni ma da na je makarantar tabbas na fuskanta. Ko da a cikin al'umma kowa na ta yabanta, bangaren jajircewar malamai dai sun daga tuta, sun ce duk mai ilimi dai shine karshen dan gata. Ummi na Hawwa'u makarantar zamani, ilimi shine jigo, jama'a ga dama ta zo. Muhalli ta samu tsaftatacce ba na shakka, ga kuma kayan koyo da koyarwa sai san barka. Sannan hanyar koyarwa sun kware ba sa duka, dudan yaran ku si karatu me kuma albarka. Zance na ne hakun maganar ba ƙarya na yi ba. Ummi na Hawwa'u makarantar zamani, ilimi shine jigo, jama'a ga dama ta zo. Makarantar nursery ce Ummi na Hawwa'u, sannan da firamare cikin Ummi na Hawwa'u, sannan islamiyya ce Ummi na Hawwa'u, sannan da akwai tahfiz ma Ummi na Hawwa'u. To fatan alkhairi jama'a ga dama ta zo. Ummi na Hawwa'u makarantar zamani, ilimi shine jigo, jama'a ga dama ta zo. Ummi na Hawwa'u makarantar zamani, ilimi shine jigo, jama'a ga dama ta zo. Shugaban makarantar ma ai dole ne in gaishe ka, Malam Hassan Muhammad zaure da takenka. To babba kai komai ba komai alkhairi dai ka shuka, kyawawan halayenka jari ne a gare ka. Share masu yi maka hasada taki ce a gurinka, domin kai ka zama kainuwa rabbi ne yayi da shanka. To ai dole a ganka sannan dole a barka, ga dai waƙar taka na doko gangarka. Yara dole su taka, manya sai zancenka, kowa na ta yabanka dan jajircewarka. To fatan alkhairi Allahu ya karo kwana. Ummi na Hawwa'u makarantar zamani, ilimi shine jigo, jama'a ga dama ta zo. Malaman makarantar ma ai na zo in gaishe ku, Malama Binta Ismail to an ta gaishe ki, uwar ɗalibai ce ke dole ne in gaishe ki. Malama Fatima Adam Ahmad ke ma na gaishe ki, Malama Aisha Adam ke ma na gaishe ki, Malama Zulaihat Adam ke ma na gaishe ki, Binta Abdullahi a gaishe ki ke ma na gaishe ki, Usaina Muhammad ke ma na gaishe ki, Hawwa'u Dalladi ke ma na gaishe ki, Binta Ismail ke ma dole ne in gaishe ki, da Aminu Zakariya kai ma sai na gaishe ka, Rukayya Ismail ke ma sai na gaishe ki, da Khadija Abdulmuminu ke ma na gaishe ki, sannan Safiya Muhammad ke ma na gaishe ki, da Nafisa Usman ma ai dole ne in gaishe ki, da Nabila Rabi ita ma dole ne in gaishe ta. Malaman na gaishe ku, ga dai wakar taku na doko gangar ku, na kira ku ashe duk kun zo. Ummi na Hawwa'u makarantar zamani,
makarantar zamani ilimi shine jigo jama'a ga dama ta zo